Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai baki ɗaya, barkan ku da wannan lokaci tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka kuma na zo ne domin na miƙa saƙon ta'aziyya ta ga iyaye da kuma ‘yan uwa na Malam Nura Mustapha Waye, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan haka kuma ina sake miƙa ta'aziyya ta ga iyalansa baki ɗaya. Sannan kuma ina sake miƙa ta'aziyya ta ga ɗaukacin masoyansa da kuma ɗaukacin al'ummar musulmai baki ɗaya. Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, sannan Allah ya sada shi da masoyinsa Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda yake faɗa cewa shi daɗinsa da mutuwa ya san cewar idan dai ya mutu bayan rasuwarsa to Allah zai sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Ubangiji Allah ka gama fuskokinsu, Allah kamar yarda ya koyar da mu ya ta nuna mana yarda za mu san manzon Allah. Ya Ubangiji Allah ka sada shi, Allah ka sa shi ne cetonsa, Allah ka sa mu ma mu rayu kamar sa. Ya Ubangiji Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka raya mu a cikinsa, Allah ka kashe mu da ƙaunarsa, Allah ka sa mu mutu muna masu imani da shi. Allah Ubangiji ka yafe mana zunubanmu da muke aikata, Allah ka ji kansa da rahama. Malam Nura Mustapha Waye, masoyin manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji kanka, Allah ya sa ka huta. Iyalansa kuma ɗan uwansa kuma Allah ya ba ku haƙuri da kuma juriya na rahinsa. Allah ya sa ya huta.